Abdulhassan G, Sauti from 3 Stars Records. Assalamu alaikum. Mr. Present magana na zo na yi maka, karka damu dan Allah jan hankali ne zan maka. Bodojin da ke kasan nan an rufe su kaftika. Shin ka san matsalan da ke faruwa a nan kasa? To maketan da ke kasan nan wasu duka sun kasa, wanda ke kasan su cin abinci na siye kasa. Zana so ka duba matsalan sannan ka agaza, zan farin ciki idan hakan ta fara agaza. Munanan makaman ne ake tsoron shigo da su, koko kayan maye na rasa ana shigo da su. Ko baran sai ba ai na san wata rana zan rasu. Karka damu ofisa amma dan Allah zo kusa, so nake da ni da kai mu kauda wannan matsala. Cin hanci ake tsoro to dan Allah mu dakata. Ofisa dan Allah taimaka ka mun alƙawari, cin hanci haramun da ka yau ka ce mun ka bari. Wani yake gwamnoni kuma ku zamto na gari, biyan ma'aikata albashi ya zamto kankari. Zuwa gun aiki ma'aikata ku zo da wurwuri, dan kafin a ɗauke ku sai da ku kai alƙawari. Barana koma kan batu na gwamnati ki taimaka, a buɗe boda dan Allah a satin nan a taimaka. Yan majalisu yana da kyau ku taimaka mana, sanin kanku ne ja a yau muna da matsala. In talakawa sun je wajen wani ya taimaka, sai ka ji alaji shi ma wai yana a taimaka. Kaya ne a buɗe dan Allah ku taimaka mana, addu'a muke nufi dan Allah sai ku taimaka. Excellency taimaka dan Allah ka yi lamuni, Excellency dan Allah kawai ka taimake ni ne. Kar ka sa a buɗe boda ni ka sa a kama ni. Abdulhassan bi faɗin gaskiya ne ni ka gane ni. Karka da mu zan mu duba matsalar da wuri-wuri. Ok Excellency godiya nake a madadin yan ƙasa da ke kasan ka, na san za su yi ta waiting. Buɗe boda yau ko gobe kai kaɗai kake da kin.